اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. karatu littafin alwar majan da Sheikh Abdul Baqi karatu na uku kenan ko muna kan hadisi na 167 hadisi ibn Abbas ne kala dan Abbas yace marran nabi sallallahu alaihi wasallam bi qabarain annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa ta wajen wasu kabarruka guda biyu fa qala annabi sai yace innahuma la yu'azzabani annabi yace wannan kabarruka guda biyu yanzu haka ana kan musu azaba wa ma yu'azzabani fi kabirin annabi yace kuma ba kan wani babba ake musu azaba a ganin mutane ba amma haduhuma ɗaya daga cikin su fa kana la yastatiru min al-bawli in zai fisari bai sitirce daga mutane kuma bai sitirce kanshi daga fitsarin ya digan masa wa mal akharu ɗayan fa kana yamshi bin namimati ya kasance yana yawo da annamimanci cikin mutane thumma kada jirata ratba annabi sai ya dauki wani danyen ganyen dabino fa shaqqa hanisfain annabi sai tsaga ta gida biyu fa garaza fi kulli qabrin wahida kowane tsagi da annabi sai kafa kan kabarin mutum guda fa qalu ya rasulullahi lima fa'alta hadha sabai suka ce ya ma'aikin Allah me hikimar da yasa kai haka qala annabi sai ce la'allahu yukaffifu anhuma ma lam yabsa annabi ce ina fatan Allah zai sassauta musu azaba matakar wannan ganyen dabinin bai bushe ba. Mun ɗauko maganganun malaman da suke ganin cewa su a wajensu duk fitsari in ka cire fitsarin ɗan adam suka ce ba wani fitsarin da yake zama najasa haka ne? Satin da ya gabata na kawo hujjojinsu wadda har mun yi magana akan hadisin Anas na karnuka suna kai kawo a masallacin annabi sukan yi fitsari kun tuna? To da yawa daga cikin malamai kamar da muka faɗa suna da fiƙihun cewa ba zai yi a yi ƙiyasin fitsarin dabbobin da ba a cin namansu kan fitsarin ɗan adam ba dan ɗan adam ba a cin namansa to ba zai yi a yi ƙiyasin fitsarin dabbobin da ba a cin namansu a kan fitsarin ɗan adam ba saboda wannan hadisin da yanzu muke kai a babin nan annabi ya ce ana musu azaba ɗayan saboda fitsari yana ɗigan masa wani ya tabbatar maka kenan fitsarin ɗan adam najasa ne shi kai tsaye ba to yi suka ce tun da wai ɗan adam ba a cin namansa fitsarin shi ya zama najasa to ba su yadda a yi ƙiyasin kura kare kyarkeci kun gane zaki da alade da waye dabbobin da ba a cin namansu akan fitsarin ɗan adam a ce su ma najasa bai suka ce ba su yadda wannan ba mun gane mun kawo hadisin Anas ɗan Malik wadda muka ce karnuka suna kai kawo a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sukan yi fitsari sai suka ce ai wannan yana kenan fitsarin kare ba najisa bane tunda bamu samu ruwaya wadda ta nuna annabi ya sa a ɗebo ruwa a zuba akan fitsarin kare a cikin masallacin ba kun tuna aya ruwayar da na kawo satin da ya ce ban kawo ruwayar cewa ga inda annabi ya ga fitsarin karnukan kuma ya ce a ɗebo ruwa a zuba ba shi Anas ma yake cewa idan karnukan suka yi fitsari a masallacin za a tashi a ga shatin fitsarin kuma annabi baya sa a zuba ruwa ba a zuba ruwa haka ake sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yasa suke ganin hujjar cewa fitsarin kenan kare ba najasa bane a fiqihun su rai to akwai malaman da suke ganin cewa fitsarin dabbobin da ba a cin namansu najasa ne kashinsu najasa ne tunda ba a cin namansu sun yi ƙiyasinsu kan ɗan adam tunda shi ma ba a cin namansa fitsarin shi bayan gari shi ya tabbata najasa ne kun gane suka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san cewa karnukan suna shigowa masallacin shi suna yin wannan fitsarin ba sai suka faɗa haka inda annabi ya san karnukan na shigowa su yi fitsarin annabi da zai hana ko ya sa a dinga zuba ruwa saboda ai balaraban ƙauye baulu arabi wanda na yi mai karatu kusan 10 kuntuna bariya annabi ya ga wani balaraban ya zo tsugunna a masallaci ya yi fitsari sabbai suka kyare shi annabi ya ce a ɗebo ruwa a zuba a wurin wannan fitsarin mutum ne ba fitsarin kare ba suka ce to yadda manzon Allah wannan mutum ne yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga fitsarin mutum ya ce a zuba suka ce to da ya ga fitsarin dabban ma zai sa a zuba duka kashe su
yau da annabi ya ga fitsarin dabban ma zai sa a kashe zai sa a zuba ruwa to suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam bai sani bane an fahimce ni to akwai ruwayar da ke suna Abi Dawud to sai wayannan malaman wadda suke ganin cewa fitsarin dabbobin da ba a cin naman su ba na saba da suka ce dan annabi sallallahu alaihi wasallam bai san suna yi ba shi yake sa ya zan najasa ba abin da ke son faɗa ba muka ce su wayannan malaman sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai bai san karnukan suna fitsarin bane ai inda annabi ya sani da zai sa a zuba ruwa kamar yadda ya ga fitsarin balaraban kauye ya sa an zuba ruwa to sai wayannan malaman suka ce ai dan annabi sallallahu alaihi wasallam bai san karnukan suna fitsarin ba zai sa fitsarin ya zama najasa ba wai dan annabi bai san suna yi ba su malaman da suke ganin ba najasa bane dan wai annabi bai san karnukan na yin fitsarin ba zai maida shi ya zan najasa ba tunda annabi bai san suna fitsarin ba an fahimci karatun ruwayar da nisa nake so abin da nake son gane a gane fiqhun akwai ruwayar da ke cikin sunan Abi Dawud ku bude hadisi na 1614 tana cikin sunan Nasa'i ma hadisi na 2513 hai za ku samu hadisin Abdullahi dan Umar kun same shi hadisin Abdullahi dan Umar 1614 an samu masa ido muje kanan nasu yukhrijuna sadaqatal fitri ala ahadi rasulillah mutane sun kasance suna fitar da zakatul fitr a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam sa'an min sha'irin sa'i guda na sha'iri aw tamrin ko sa'i ɗaya na dabino sultin ko sa'i na sult aw zabib ko sa'i na zabibi qala abdullahi dan umar yake cewa falamma kana umar lokacin da ya zama mulki sayyidina umar ne wa kathratul hinda alkama tayi yawa ja'ala umar nisfa sa'i hindatin makana sa'in min tilkal ashiya sayyidina umar sai ya ce to yanzu rabin sa'in alkama shine zai zama daidai sa'in wa'annan ababan da muka ambata a sama anan aka ce kanan nasu juna sahabbai suna fitar da alkama sa'i kaza a zamanin annabi anan ai baka ji inda aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya sai aka yi mutane suna fitarwa shine fiqhun nake so magana hadisin nan cewa a zamanin annabi ana yin kaza malaman da suke ganin cewa annabi ya san da fitsarin kamar su zahiriya da suke ganin annabi ya san da fitsarin kawai bai yi magana bane ba fa saboda ya san fitsarin ba ya fi annabi a fiqhun da annabi yana mana fitsarin kinan ba najisa bane fiqhun zahiriya kinan fitsarin kanan ba najisa bane dan wai an ce Anas ya ce karnuka suna shigowa masallacin su yi fitsari ba a ce annabi ya sa a zubarwa ba shi ke ce annabi suna yi ba tun da gashi an ce sahabbai suna fitar da zakatul fitr a zamanin annabi ai ba ce annabi sallallahu alaihi wasallam bane ya ce su yi akwai ruwayar suna Abi Dawud hadisi na 1609 ku bude bayan wani ruwayar ta 14 1609 ku koma baya kadan kawai ka san Umar Kolo muje ruwayar Abdullahi dan Abbas ce haka ne Ali ibn Abbas ni kala ka san 1609 ruwayar dan Abdullahi dan Abbas ne daga ruwayar ta 1604 kawai bayan ta hadisi uku hudu baya Ali ibn Abbas dan Abbas yace farada Rasulullahi zakatul fitri annabi ya farlanta zakatul fitr duratul lisa'im tsarki ne ga mai azumi min al-lagawi war rafath saboda ya shishan sai zance da yayi da rafasu da yayi du'amatul lil masakin ya zamanto abinci ne da ake ciyar da miskinai man addaha qabla as-salati wanda ya bada ta kamun sallah fa ya sadaqatun maqbula sadaqa ce da Allah zai karba wa man addaha ba'da as-salati wanda kuma ya bada bayan salar idi fa ya sadaqatun min as-sadaqat sadaqa ce sadaqoki wannan waya ta nuna maka annabi ne ya farlanta ko da an ce wasu sahabbai suna yi wai ba ta nan annabi sani ba in ku haɗa ruwayar ɗazu da ruwayar yanzu sahabbai suna ciya kamar annabi sani ba nan kuma ta ce annabi ne ya farlanta kenan annabin ya sani shi ya farlanta ma
kenan cewa kan annabi bai sani kenan ba hujja bane. To mu dawo maganar da muke kai ta Ibn Hazmin, kenan cewan Anas karnuka suna shigowa masallacin dan Abbas, karnuka suna shigowa masallacin annabi sallallahu alaihi wasallam su yi fitsari da ake nuna kamar annabi bai sani ba, kenan annabin zai yi ya sani, tunda wannan mata da kamar annabin bai san yana faruwa ba, amma shi annabin ne ma yace ayi. Akwai tarwaya daban suna bi Dawud in muje hadisi na 455 wannan karan baya can, ruwayar Aisha 455 baya can nisa ku je. Kun same ta? An Aisha radiyallahu anha qalat, hadisin Aisha ne ba? Tace amar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bina'il masajid fi duwar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da a gina masallatayya a dukkan anguwanni wa an tunazzaf. Annabi ya sa a tsaftace masallatan wa tutayyab, annabi ya sa a sanya musu turare. Kenan annabi yana sa a tsaftace masallaci ko baya sawa? Daga cikin tsaftace da manzo Allah yake sawa yake ne sai ka ce hadda idan an ga duk wani abu na najasa a kawar da shi. Kenan annabi yana ganin fitsarin karan ko bai gani? Akramakallah, ana gane magana Ibn Hazmin? In dai annabi na sa a tsaftace masallatan, daga cikin tsaftacewa farko shine a tabbatar da babu najisa. In dai har za a dauki dan wani karakara a zubar a waje, wani dan yayi wani ganye duk a zubar a waje, ya annabi zai kwashe ganye yayi da ba najisa bane kuma a bar fitsarin kare? Ba zai yi ba ai. Kenan in har ya ga fitsarin ka nan annabi sallallahu alaihi wasallam bai sa a kawar da fitsarin karan ba, kenan a fiqhun da zamu fahimta kenan ba najasa bane. Shine fiqhun su Ibn Hazmin. An fahimce ne yanzu? To akwai ruwaya da ke cikin Bukhari, hadisi na 2209, tana cikin sahih Muslim, hadisi na 1440, Jami'ut Tirmidhi hadisi na 1137. Jabir yace kunna na azilu ala hadi rasulillah ko ala hadin nabi sallallahu alaihi wasallam, a wata riwaya wal qur'anu yanzil. Mun kasance muna azalu a zamanin manzon Allah, qur'ani na sauka, a wata riwaya annabi bai hana mu ba. Dan yanzu Jabir ya ce muna azalo a zamanin annabi, qur'ani na sauka bai hana mu ba, wanne yake nuna kenan manzon Allah bai san ana azalo ba? Kun tuna? Ku dauki wata riwaya daban da ke cikin Bukhari da Muslim din, wanda aka samu manzon Allah, wani sahabi ya ce ya manzon Allah ina da baiwata ta haifu da ɗa ƙarami, ba na so ta ƙara haifuwan ɗa da wuri saboda ta samu damar shayar da wannan yaron yayi wayo. Shin ya manzon Allah ina yin azalo da ita, shin cikin haka akwai laifi? Manzon Allah ya ce ku je ku ta azalanku, in za ku zuba maniyin akan dutse, in Allah ya kaddara zai halicci da shi, sai Allah ya halicci da shi. Annabi ya san ana ko bai sani ba? Kenan wannan da Jabir ke cewa muna azulu a zamanin annabi, qur'ani na sauka, annabi ya hana ba, yake ne kamar annabi sai annabi ya sani ko bai sani ba? To Ibn Hazm sai ya ce to kenan wancan fitsarin karnukan ma annabi ya san da shi, shirun da annabi yayi bai sa a zuba ruwa ba, bai sa a kwashe kasar ba, annabi ya nuna sahabbai ba najisa bane. Shi fiqhun yanzu so yake nuna kenan banda fitsarin dan adam, duk wani fitsari ba najasa bane. A fahimci ni. Mun yi magana ba ku manta ba akan marabidul ganam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi sallu fi marabidil ganam wa la sallu fi mabarikil ibl. Manzo Allah ya ce ayi sallah a madaurin dabbobi kanana, tumakai, awakai, amma kada ayi sallah a tirken raƙumai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya, wannan ba yana nuna maka cewa manzon Allah ya ce fitsarin tinkiya da rago da akuya da taure ɗahir, da ya ce kada ka yi sallah a maɗaurin raƙumai, bayan na fitsarin raƙumai na jisa bai, don za ka samu confusion. In ka ɗauki ruwayar annabi ya hana a yi sallah a maɗaurin raƙumai, kuma ya sa a sha fitsarin raƙumai, kenan kama annabi ya hana sallah a wajen da akwai nisa kuma ya ce a sha najasa ne ko? To ba wani damuwa, zan wadda damuwar yanzu. Akwai ruwayar da ke Bukhari hadisi na 6203. Anas ya ce ka annabiyu ahsanan nasu khuluqan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam duk duniya ba a taba mutumin da ya kai manzon Allah kyan hali ba. Kana li akhun yuqalu lahu Abu Umair. Anas ya ce ina da wani kani ana ce mishi Abu Umair, qala ahsibuhu Fatiman, ya ce ina ma tsammanin cewa yaron kanin nawa a lokacin an yaye shi kenan bai dade ba.
an yaye yaron kamar kace bai shekara 2 ba ko 2 da kadan ya dan fara tafiya wa kana idza jaa qala ya aba umair annabi din yazo gidanmu annabi sai ya ce ya aba umair ma fa anan nughair me ya faru dan tsuntsunka kanarin nan naka ne nugarun kana yal'abu bihi Anas sai yake cewa akwai dan kanari dan wani tsuntsu karami da shi kanin na Abu Umair yake wasa da shi farubbama hadara salatu wa huwa fi baitina wata rana annabi yakan zo gidanmu lokacin sallah ya samu annabi na gidanmu annabi sallallahu alaihi wasallam fa ya'muru bil bisati alladhi tahtahu annabi a shimfidar da yake kai na tabarmar kaba a gidanmu yana zaune akan ta a zaune yake akan ta fa sai ba da umarni fayaknus annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce jama'a duk da muna zaune akan ta amma yanzu lokacin sallah ya zamu yi sallah akai to a share ta kun gane wa yundahu annabi sai ce kuma a yayyafa mata ruwa summa yaqumu annabi sai tashi wa naqumu khalfahu sai mu tsaya a bayan manzon Allah fa yusalli bina annabi sai sallah da mu wannan taburmar da annabi ke kai a zaune a ana zaune ana hira kanta fa annabi sallallahu alaihi wasallam akan take a zaune amma da lokacin sallah yayi sai da manzo Allah ya sa a share a yayyafa mata me in ma akwai wani abu ma da wala Allah ba a san da shi ba wanda ruwa ya tsaftace shi to ta yaya manzo Allah zai dinga yin wannan kuma a masallacin shi fitsarin ka yana faruwa kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai sa ayyafa mishi ruwa ba taburmar da yake kai ma ya sa an yi fa mata ruwa dan za a yi sallah a kai ballantana ko masallacin da za a yi sallah fitsarin ka yana ba zai sa zuba ruwa ba inda najisa ne kun gano wannan fiqihun nashi still wani na ga muku fiqihun malaman zahiriya da malaman da suke sai nace muku da yawa malaman farkon musulunci malamai da yawa sun tafi kan cewa banda fitsarin dan adam da yawan duk fitsari ba nisa bane wannan shine dalilan su kuma ga dalilin a making sense ko akwai ruwa daga Ibn Majah hadisi 756 Anas yace sana abadu umumati lin nabiy ta'aman wani baffana ya shirya wa annabi sallallahu alaihi wasallam abinci faqala nabi sai yace manzon Allah inni uhibbu an ta'kula fi baiti yace ya ma'aikin Allah yau kam so nake a gidana zaka ci abinci wa tusalli fihi kuma kamin sallan nafila a gidana da in riki wajen dinga tabarruki da jikinka ina sallah nafila a wajen qala fa atahu wa fil baiti fahlun min hadhihi al-fuhul sai manzo Allah sai yazo masa gidan yazo gidan shi mutumin ana sai yake cewa a gidan mutumin akwai wayannan taburman irin taburman kaba naku ne yanzu fahal anan ba namiji ba ana fin taburma kaba ka san ta malam taburma kaba yau wadda da ake nade wannan taburma kaba fa amara binahiyatin minhu fakunisa annabi sallallahu alaihi wasallam gefan taburmar inda manzon Allah zai tsaya sallah sai ya ce iya gefan nan a share wa rusha annabi ce a yayyafa mata ruwa fa salla wa sallaina ma'ahu annabi ya salla a wajen muka yi salla tare da shi irin hujjar sama ibn majah sai yake ce alfahalu anan taburma ake nufi ba namiji raƙumi ba to idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai irin wannan abun mataburma kaba da yake zaune a kai lokacin sallah yayi ya mata wannan yayyafan na ruwa ya sa a share to ya kake gani kuma da sallar manzon Allah a madaurin tumakai da awakai annabi ya ce ku yi sallah a madaurin tumakai ku yi sallah a madaurin awakai amma kada ku yi sallah a madaurin raƙumai in dai har nabi ya dauki wannan abin da ma ba a ganin najasarsa ba a ganin kashin dabba ba a ganin kuma ya ce a yayyafa ruwa kuma yayi sallah a madaurin tumakai me yake nuna maka fitsarin tumakan da awakan ba najisa bane automatically ku canza mana layin to kun mu ci karatun ba najisa bane kenan automatically ba mana ba najisa bane automatically ba najisa bane kashi tuman sani akwai wata riwaya daban tana Bukhari hadisi 234 tana cikin sahih Muslim hadisi na 524 Jami' Tirmidhi hadisi 350 Anas yace kana nabi yusalli qabla an yubna al-masjid manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah kafin ya gina masallacin shi na Madina yana yin sallah fi marabidil ghanami a madaurin tumakai da awakai duk wannan ina so ina muku cewa yin sallar manzon Allah a madaurin tumakai da awakai da yake sallar manzon Allah ya dauki fitsarin tumaki da awaki ba najisa bane su wayannan malaman sai suka fahimci to tunda annabi ya yi sallah a madaurin tumaki da awaki din nan to sai kai kiyasin sauran fitsarin dabbobi ma ai tumaki awaki dabbobi ne to kai kiyasin dabba akan dabba yafi da kai kiyasin dabba akan dan adam
ka ce yanzu da kare da zaki kun gane da kaza ai dabbobi suna su ai to kai kiyasin fitsarin wannan dabbar da fitsarin wannan dabbar ya sun fi kusa da juna akan ka zo kana kiyasin fitsarin dabba da fitsarin dan adam su kaga sauran malaman sun ce fitsarin dabbobin da ba a cin naman su najasa ne saboda sun yi kiyasin su akan dan adam su wannan suka ce a'a ba najasa bane saboda mun yi kiyasin su ne dabba akan dabba wanne fi kusa da wani dabba ko dabba da mutum dabba akan dabba shine duk fiqhun da yasa suke ta kawo ɗannan hujjojin kun gane akwai ruwayar da ke fi ibn majah still hadisi 768 tana cikin darimi hadisi na 1431 abu huraira yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idza hadaratis salatu falam najidu illa marabidil ghanam yace idan muna tafiya da manzon Allah sai lokacin sallah ya mana ba mu sami da zamu yi sallah ba sai dai madaurin tumakai kadai wa qanal ibli da kuma madaurin raƙumai fasallu annabi sai ya ce mana to abinda za ku yi ba ku don sallah sai madaurin tumakai da awakai a gefe guda sai madaurin raƙumai a gefe guda fasallu fi marabidil ganam annabi sai ya ce to ku yi sallah a madaurin tumakai da awakai walar sallu fi a'danil ibli kada ku yi sallah a madaurin raƙumai da annabi ya hana yin sallah a madaurin raƙumai ba yana nuna maka wai raƙumi fitsarinsa najisa bane fa a'a me illar akwai ta magana da tana da sensitivity ku kula lokacin da yanzu kace fitsarin raƙumi najasa ne to dole sai ka ce fitsarin tumaka da awakai ma najasa ne ka rusa nasin annabi kuma musa ba lokacin da kace ba najasa bane fitsarin tumakai da awakai to fa sai ka ce fitsarin aka ce ba najasa bane in ka ce fitsarin raƙumai najasa ne to ka hada da tumakai da awakai suna cikin samaniyata azwaj kuma duka ana cin naman su cewan kenan da manzon Allah ya ku yi sallah a na tumakai da awakai kada ku yi sallah a na raƙumai ba fana nuna najisa bane fitsarin su me illar tana cikin sunan Abi Dawud hadisi 493 muje 493 ya zamu ji abin da yasa annabi ya hana sallah a madaurin raƙumai me yasa annabi ya hana zamu ji yanzu ku samu 493 493 baya can 493 za ku samu ruwayar Barra ibn Azib ku samu al-Barra ibn Azib ba to kala Barra ibn Azib yake cewa su ila rasulullahi anis salati fi mabarikil ibli an tambayi manzon Allah game da matsayin sallah a madaurin raƙumai faqala annabi sai ce la tusallu fi mabarikil ibli annabi ce kada ku yi sallah a madaurin raƙumai fa innaha min ash-shayatin saboda su din daga shidanu suke wannan ce da sai aka hana sallah a wajen ba dan fitsarin su bane fa dan wannan illar ne kawai wasu da anis salati fi marabidil ghanami an tambayi manzon Allah to ya manzon Allah ya matsayin sallah kuma a madaurin tumakai da awakai fa qala sai ce sallu fiha annabi ce ku yi sallah a madaurin tumakai da awakai fa innaha barakatun annabi ce saboda suna da albarka kawai shine wannan illar fa ba wai maganar fitsarin su bane suna da albarka tumaki awaki ba habba baba saliyu ayin baka kiwon suka fara musamman gidanka da fili a wata riwaya ma annabi sai cewa yayi manzala ce dawabul janna tumakai awakai ina ce tumaki awaki sai kuma in ce me ma family name su haka ne tumaki awaki ba yawa tumaki ya hada da tinkiyar rago ba awaki ya hada da akuya to tumakai awakai annabi ce dabbobin aljanna ne su kuma raƙumai fa annabi ce mina shayatin duk inda kaga raƙumai a tare da su akwai aljanu akwai shidanu da haka idan ka kana sallah a wajen shidanu za su na yawan damun ka tunani wasu wasi wannan illar yasa annabi ya hana sallan ba dan fitsarin su bane kenan sai mu ce fitsarin raƙumi ba najisa bane zahir ne fitsarin awakai ba najisa bane tumakai zahir ne dukkan su zahir ne akwai ruwaya daga cikin ibn majah hadisi na 2306 an ibn umara qala abdullahi umar yake cewa ashatu min dawabil janna manzo Allah ya ce kun ga tumakai tunkiya akuyoyi manzo Allah ya ce min dawabil janna suna daga cikin dabbobin da za ku rayu da su a gidan aljanna in kana aljanna za ka ga akuya ta wuce rago ya wuce
tinkiya ta wuce, an gane taure ya wuce, idan kana sha'awa a gasa ma kada ka ga akuya ta wucewa kai sha'awanta kawai a lokacin za ka ga a take ta fedu ta gasu sai ci kawai. To wannan shi yasa aka ce kai sallah a wajen kawai saboda daga cikin duk masu albarka dabbobin aljanna. Shi yasa masu hikima suna cewa duk mutumin da yake kiwon tumakai da awakai, mun yi wani hadisi a baya ma cikin sahih muslim, zaka samu ya fi nutsuwa da hankali da sanin ya kamata akan masu kiwon ragumai. Annabi ya ce suna da kaushin zuciya, suna da kaushin hali. A sannan akwai ruwayar ummu salama, in ka ci fitsarin raƙumai najisa ne, to ya zamu da ruwayar ummu salama da take cewa manzo Allah ya ce inna Allah lam yaj'al shifa'akum fi ma harrama alaikum, Allah sarki bai sanya warakar ku cikin abin da ya haramta muku ba. Kenan kaga in hadda fitsarin raƙumin Allah ya haramta mana najasa ne, ai manzo Allah ba zai ce wa arniyin mutanen su sha ba ai. To kuma gashi annabin da kanshi ya ce Allah bai sanya muku waraka cikin abin da ya haramta muku ba, kuma mutanen annabi ya tura su wannan madaurin su je sun sha kuma sun warke, kenan abin da suka sha ba. A cikin suratul an'am aya ta 119 Allah ya ce wa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma duritum ilaihi. Allah ya ce hakika mun muku bayani filla filla daki daki na abubuwan da muka haramta muku. Allah ya ce sai abin da ya zama dole ba yanda za ku, anan kuma sai ku je ku ci sai ku sha. Yanzu akwai abin da shari'a ta haramta ci ta haramta sha, amma idan ya zalla rura yanzu kana iya ci, wannan babu komai, an gane. Ahmad Shakir a taƙiƙi da yawa al-muhalla juzi na fayi shafi da 89 da Ibn Hajar a cikin Fathul Bari juzi na 10 shafi na 69 sun kawo wannan hadisin da muka daga Ummu Salama gaba ɗaya ma, cewa asalin abin da ya faru, ita Ummu Salama mun sani ai matar manzon Allah ce ba, ita ce matar Abu Salama da ya rasu, wadda ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tana cikin sahih Muslim. To akwai yatta tace ishtakat bintul li, ya ta ce ba ta da lafiya, fa nabathtu laha fi kuzin, sai na mata dan tsimi a dan kofi haka, tsimi irin na da, a dan nema abu ganye ganye ko itace a tsima, da na tsima fa dakala annabi sallallahu alaihi wasallam huwa yaghli, sai manzo Allah ya shigo gida ya ga wannan tsimin da ni na tafasa akan wuta, na dora shi a wuta na tafasa, fa qala ma haza, annabi sai ya ce mata ke musulma wannan tsimin menene, me faru, naga ana tafasa wani abu yana tafasa me. Qala fa akhbartuhu, sai na bashi labarin cewa ai ya manzon Allah ga abin da na tsima mata, magani nake so in mata na wannan abin da ke damunta. Fa qala annabi sai ya ce inna Allah lam yaj'al shifa'akum fi ma harrama alaikum, annabi sai ya ce Allah madaukin sarki bai sanya warakar ku abin da ya haramta muku ba. Mu dauki wannan ruwayar da na kawo takrijinta, kenan maganar ba akan maganan fitsarin raƙumi ko wani fitsari aka zo, asalin ruwayar ma ta zo ba, ruwayar ta zo ne akan maganan tsimi ba, kuma karatun kenan a wannan tsimi-tsimin da ta yi zai yi wa abin ya yi fermenting, in ya yi fermenting zai bugar, in ya bugar kuma ya zama me, ya zama giya kuma haramun ce. Da aka wannan ne fa abin da manzo Allah yake magana, ba akan fitsarin raƙumi abin ya sako ba, maganan inna Allah lam yashfa'akum fi ma harrama alaikum ba akan fitsarin raƙumi bane, ba akan fitsarin dabbobi, ba akan fitsarin komai, akan wannan maganin da take dafawa na tsimin ne, in ya tsima fermenting zai bugar to ba zai yi magani ba. Ya zamu ci fiqhu yawwa. A sannan diwa daga cikin malamai da suke da wannan fahimtar kamar su zahiriya suna cewa mu ba mu san wani nassi da ya zo daga annabi, nassi karara da ya zo daga manzon Allah wadda ya haramta, ya nuna mana cewa fitsarin dabbobi bayan dabbobin ni'ima najisa bane. Suka ce ba mu samu wannan nassin ba, ba mu samu ba nassi karara daga annabi, nassi karara da ya zo ya ce fitsarin kare najisa ne, fitsarin kaza najisa ne, fitsarin kuliya, fitsarin alade, fitsarin zaki, fitsarin kaza najisa ne. Suka ce babu wannan nassin wadda ya zo karara muka ci gane daga annabi wadda ya nuna wannan, an gane. Iyasin fitsarin dabbobin da ba a cin naman su akan dan adam suka ce kiyasi ne ma alfarik. In yanzu ka kai kokarin kwatanta kare
da dan adam ai kai dan kofar da darajar dan wala karramna bani adam ka dan kofar da shi da haka kai kiyasin kai da muka dazi dabbobi akan dabbobi sun fi kusa da juna akan kai kiyasin dan adam akan dabba. Akwai ruwaya da ke cikin sunan Abi Dawud hadisi na 89 tana ma cikin sahih Muslim hadisi 560. Wannan ruwayar za ta tabbatar maka fitsarin dan adam da bayan ganin dan adam shine nassi yazo karara ya kira shi da sunan najasa. Wannan akan dan adam nassi yazo. Ku kula Al-Qasim ibn Muhammad ne amma naku za ku ga ba Qasim bane ko Ahu Qasim za ku gani. Kun kula? Ahu Qasim ibn Muhammad ku cire farkon sanadin kawai. Ahu Qasim ibn Muhammadin kala kunna inda Aisha ta haka ne? Yace muna wajen na Aisha radiyallahu anha faji'a bi da'amiha sai aka kawo abincin na Aisha fa qamal Qasim yusalli. Shi Al-Qasim ibn Muhammad kusan ɗaya yake wajen Aisha a ƙari yake wajen Aisha Al-Qasim ɗani ma Al-Qasim Muhammad ibn Abi Bakr Siddiq ne ai ɗani a wajen Aisha. Ya an kawo abinci kawai sai ya tashi kama sallah ga tuwo ya nuna an kawo a dafi faƙulna suka ce yusalli faƙalat Aisha take cewa samitu rasulullahi ya ƙul ta ce kai Qasim ka tashi ka fara sallah na ji fa annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa la yusalla bi hadarati ta'ami kada ɗayanku yayi sallah an kawo mishi tuwo a dafi ya nuna kuma yana da buƙatar tuwon wala huwa yudafi'ul akhbathan kuma kada mutum yayi sallah yana kokarin tunkuɗe najasosi guda biyu al-bawl wal gha'id fitsari da bayan gari yanzu wannan ya nuna maka karara fitsarin dan adam khabith ne najasa ai kashin dan adam khabith ne mai najasa to irin wannan riwayar a dabbobin da ba a cin naman su babu irin wannan riwayar karra in ji zahiriya. Yanzu wannan mun ji hujjar su satin da yace da yau ba akwai maganar da zan kawo ta ranar ita yau. Ibn Qudama al-Maqdisi ya ce al-Mughni shi yana da fahimtar cewa dabbobin da ba a cin naman su shi kuma fitsarin su najisa ne. Imam an-Nawawi a cikin al-Majmu' Sharh al-Muhazzab yana da fahimtar cewa dabbobin da ba a cin naman su fitsarin su najisa ne. Ibn Taymiyyah a cikin Majmu' Fatawa yana da wannan fahimtar. Professor Mansa Kwato a cikin littafin Safatu Rabbul Bariya karkashin maganar da ya kawo na abin nan dabbobin gida fa arawa araquha wa dam'uha kunta wa muqaduha kudna ai aka ce fa kulluhu zahirun ba muna iziya ba shi ma ya tafi akan cewa ba nisa wanda kuma shine fiqhun malikiya su wayannan malaman suna da hujjojin da suka dogara wajen cewa dabbobin da ba a cin naman su fitsarin su bayan garin su najasa ne dabbobin da ake cin naman su fitsarin su da bayan garin su ba najasa bane su kuma ya to zamu ji hujjojin su yanzu muna kafin ka ji kamar cewa wani afu wannan sun fi kowa gaskiya ko Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid bismillah kai ka tsira wannan abu